Wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai ya yi sanadiyar kisan wasu 'yan bijilanti wanda suka je kai ɗauki a wani ƙauye wanda ayarin 'yan bindigar suka taho za su farmaka. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta rawaito yadda ranar Talata aka karkashe 'yan bijilanti a watan da ya gabata dai, kamar yadda ake cikin rahoton na ƙarshe da ta fitar. Babban sakataren hukumar Tony Ojukwu ya ce duk da irin gudunmawar da 'yan sa-kan bijilanti ke bayarwa wajen tallafawa tsaron Najeriya, sai gashi kuma a wannan lokaci wannan watan ya zama wata na kisan 'yan bijilantin wanda ba su ji ba ba su gani ba. Kusan 'yan bijilanti 100 ne abin ya shafa, amma kuma da yawa daga cikinsu sun rasa rayukansu, yayin da wasu kuma suke da raunuka suka ji raunuka amma yanzu suna kan karɓar magani. Kashe su na nuna irin haɗarin da muke ciki baki ɗaya. Wannan ba kamar abu ne daban da saura ba, yana nuna gazawa wajen samar da tsaro da kuma adalci da sauran abubuwan da sauran mutanen da ya shafa. Babban mashawarci kan kare haƙƙin bil'adama shi ne ya gabatar da haka a wani rahoto, inda ya ce an kashe mutane 375 da yin garkuwa da mutum 98 a watan da ya gabata. Sai dai Mr. Obona ya ce an samu raguwar waɗanda aka kashe a watan da muke ciki idan aka kwatanta da watan da ya gabata. A cewar hukumar, an kashe 'yan bijilanti guda 97 a watan Yulin da ya gabata, guda 30 kuma manoma ne, yara guda 11, sannan mutane 38 sun mutu a sanadiyar haɗari yayin da mutum 34 suka mutu sanadiyar ayyukan tsafi, da kuma mutum 13 da suka mutu saboda rikicin addini. Mr. Ojukwu dai ya yaba wa haɗin kan da ake ta samu tsakanin hukumar SSS da kuma rundunar Najeriya da kuma ofishi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro wajen kama shugaban ƙungiyar addini na Ansaru. Hukumar dai ta hedkwatan dai ta farin ciki kama shugabannin ƙungiyar na Ansaru. Ƙungiya mai haɗari ce wadda ke da alhakin tauye haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Muna yaba wa DSS da kuma ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro da kuma rundunar sojin Najeriya akan wannan gagarumin nasara da suka samu. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya cimma wajen kare haƙƙin ɗan adam idan kuma hukumomi suka rungumi tsarin fifita haƙƙin ɗan adam. Muna kira ga a hukunta su da gaggawa domin a tabbatar da an hukunta shugabannin ƙungiyar ta'addanci da tabbatar da sun girbi abin da suka shuka a baya. A ranar 16 ga wannan watan Agustan dai nan ne aka taimakawa shugaban ƙasa wajen kan tsaro. Mai taimakawa shugaban ƙasa akan matsalar tsaro Nuhu Bado ya bayyana hakan, inda ya ce sun shafe wata guda suna tattara bayanan sirri wanda ya kai ga kama Muhammad Usman, wanda kuma aka fi sani da Abu Bara'a, da Muhammad Al-Najiri wanda ake kira da Malam Mamuda, wanda mutane biyu ne shugabannin ƙungiyar ta'addanci da ke da mabiya na Al-Qaida. A watan Yulin dai an samu koken da ke take haƙƙin bil'adama da dama, sai dai daga bisani an samu sauƙin wasu abubuwan wanda ake fama da su. Allah ya kare mu sannan ya taimaki mutanen Najeriya. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.